Yauran murnar mu ce Zamfarawa Dauda gwamnan mu ne kowa ya bi Gamji na kusan ka taka ɗaiɗai gwarzo jarumi dan baiwa Gode ilahuna yanzu Dauda ne gwamnan mu Zamfarawa Gode ilahuna yanzu Dauda ne gwamnan mu Zamfarawa Sarki Rabbana Sarki Rabbana Almudabbir ya kalukuna Almudabbir ya khaliquna Allah mun godiya Allah mun godiya Zamfarawa mun daɗa godiya Zamfarawa mun daɗa godiya Dauda yau gwamnan mu ne Zamfarawa abun faharin mu ne Zamfarawa. Jigon al'ummar mu ne Zamfarawa Ya kofa ba wani zariya mai waƙar ku ne Yakubu ba wani zariya mai waƙar ku ne Profeso Nasiru an kai sani ya baituka Zamfarawa Ya ce na yi godiya matalakawan birni duka Zamfarawa da na ma kauye duka mun gode da ɗawainiya Zamfarawa Dauda ɗan lawan da rashi ne da gwamnan jiha Zamfarawa gwamna ne fari kyakkyawa sannan garaha Zamfarawa Zamfarawa godiya a gare ko muke ta yi Zamfarawa Profeso Nasiru an kai sami godiya Allah saka muku gwamna Allah ya bashi ikon gyara Yauran murnar mu ce Dauda gwamnan mu ne Gamji na ku saukata ka ɗaiɗai gwarzo jarumi Dan baiwa Gode ilawina yanzu Dauda ne gwamnan mu Zamfarawa Yauran murnar mu ce Kai Dauda gwamnan mu ne kowa ya Gamji na bi kusan ka taka ɗaiɗai gwarzo jarumi dan baiwa Gode ilahuna yanzu Dauda ne gwamnan mu Zamfara Yauran murnar mu ce Dauda gwamnan mu ne Gamji na kusan ka taka ɗaiɗai gwarzo jarumi Gode ilahuna yanzu Dauda ne gwamnan mu Zamfara kowa ya bi dan baiwa sunan kaliki gwani masani ne zan faɗa Zamfara Allah wani ke nufi a komai in zan jaddada Waya a cikin ikonsa ne ilawa ya kago man gyaɗa Zamfara mun gode a hadin samadin Allah sarki guda Allah mun durkusa wiyoyinmu suna ƙasa muna da godiya da kaba Dauda gwamnan mu ba wancan Yauran ba murnar mu ce Zamfarawa Dauda gwamnan mu ne kowa ya Gamji bi na kusan ka taka ɗaiɗai gwarzo jarumi dan baiwa Gode ilahuna yanzu Dauda ne gwamnan mu Zamfara Allah ka daɗo salati a gun manzo na mutaha Zamfara da dangatan al'umma Yakubu kauna tashi na karfafa Waya Allah ka sako iyali da jikoki na sa Mustapha Zamfara sahabbai na sa Allah saka domin sunan nufa da sun yi dama da mu komai sun ganar da mu Allah sa gwamna Dauda da Yakubu mai wakar da bai kore ba Yauran murnar mu ce Zamfarawa Dauda gwamnan mu ne kowa ya bi Gamji na kusan ka taka ɗaiɗai gwarzo jarumi dan baiwa Gode ilahuna yanzu Dauda ne gwamnan mu Zamfara dan baiwa Yakubu nai nufin zanyo wakar gwamnan mu ne Zamfara zababban gwamna ne na Zamfara Alhaji Dauda ne Waya shi ɗin dai jarumin talakawa mai kaunar mu ne Zamfara abun faharin mu ne sannan jigo a ƙasar mu ne alakar ka masa yo mulki ba fallasa Allah domin isar nabi ya kadafa masa sarki rafa Yauran murnar mu ce Zamfarawa Dauda gwamnan mu ne kowa ya bi Gamji na kusan
ne Zamfara. tutar gwamnan mu dai zamfarawa don haƙƙin mu ne Waya mu an so mu kafa ta ku ganta a sanya a bayyane Zamfara. PDP ta mu ce ita ce karfin tafiyar mu ne alaka lokuna kai gwamnan mu na jinin talakawa dauda lawanta kama doban duba Murnar mu ce. Dauda gwamnan mu ne. waya Gamji na kusan ka taka daidai gwarzo jarumi. Gode ilahuna yanzu dauda ne gwamnan mu Zamfarawa. zamfarawa kowa ya bi dan baiwa farar aliya alaya ne ku ci zancen al'umma Zamfarawa. abinda nake nufi dauda ne yau a sama Waya yau Allah ya nufa ya zama gwamnan al'umma Zamfarawa. murna ce zami domin dauda ne korama yan kuri sun zuba mai kankan baya gaba dauda ne gwamna ko da kun so ko da ma a ce buku so ba Murnar mu ce. zamfarawa Dauda gwamnan mu ne. kowa ya bi Gamji na kusan ka taka daidai gwarzo jarumi. dan baiwa Gode ilahuna yanzu dauda ne gwamnan mu Zamfarawa. Profeso Nasiru an kai sana ya baituka Zamfarawa. ya ce in wake gwamna na zamfara mai kyawun baka Waya yasa in gaida zamfarawa domin sun yo dandaka Zamfarawa. Profeso Nasiru Allah ya karo ɗaukaka uban tafiya na ne gwarzo jagora na ne Profeso Nasiru an kai ina baitin kaban wasa ba Murnar mu ce. zamfarawa Dauda gwamnan mu ne. kowa ya bi Gamji na kusan ka taka daidai gwarzo jarumi. dan baiwa Gode ilahuna yanzu dauda ne gwamnan mu Zamfarawa. zamfarawa kowa ya bi dan baiwa ya koma baho na zare nan zan dakata Zamfarawa. cikin wakar nasa bar gwamna ne na ita Waya al'umma na kuso ku fito a gare na ku karkata Zamfarawa. jiyowa karbane tunda ya kore mai kwarmata iko Allah ka bashi duk aiki ka saka yayi shi yayo aikin da duk wani gwamna bai yi irinsa baki ɗaya ba Murnar mu ce. Dauda gwamnan mu ne. kowa ya bi Gamji na kusan ka taka daidai gwarzo jarumi. Gode ilahuna yanzu dauda ne gwamnan mu Zamfarawa. Murnar mu ce. zamfarawa Dauda gwamnan mu ne. kowa ya bi Gamji na kusan ka taka daidai gwarzo jarumi. dan baiwa Gode ilahuna yanzu dauda ne gwamnan mu Zamfarawa. yoran murnar mu ce dauda gwamnan mu ne gamji na ku saukata ka ɗaiɗai gwarzo jarumi Dan baiwa. mun gode ilawina yanzu dauda ne gwamnan mu zamfara